almusawiru sarki almudabbiru alfaramar mudassiru gwamna ka ba wa nasiru dan manzan Muhammadu mai suna Muhammadu dan gata mu majjadu sayyidina mujahidu gwamna ka ba wa gawuna da murtala gara aimana aiki za su yi mana alkhairai su bayyana gwamna a jihar Kano mun tantance gara gawuna amin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in gare ka muke roƙo rabbana hausa bukatun mu jalla gawuna yayi gwamnan jihar Kano so zai baka majidu ka yarda na rera bai duka na Nasiru gawuna dan Ahmadu Nasiru mai farin nufi ka yi masa gwamna a jihar Kano amin kanin ka dubin salatuka ga wanda ya zo komai ya bayyana manzo na Muhammadu da shi na dangana har ahali na sa sahabo hashira fa'u da su da dingina rabbi ka sa da gawuna da garo har nema na ka saka mana amin al'ummar jihar Kano sarki mani na zo da sallama sako zan isar muku na Nasiru gawuna rabba gardama mu ba shi rikon jihar Kano yayo mulki tsab-tsab da laluma babu ka da malami idan har rabbi ya baka an gama amin ga me kishin jihar Kano mu birni kai ku haka da kauyuka Nasiru mai farin jini a ƙauye birni na ta haskaka mai baiwa iri-iri cika ta kama a larabci ya maka ya yi sa'ar mataimakinsa murtala garo dubbitin Kano amin kwamanda murtala sule na garo gwarzo shagwagwarmaya na tsangaya zaki ko cikin dawa da an hango ka a dole a tsaya ga dubitin jihar Kano na gwamna gawuna rabbi mana amin Allah domin safa da marwa dan ɗakin Ka'aba kai mana Ibrahim ya Allah mu kai mana domin Isra'i da Mi'raji Allah kai mana alfarmar Muhammadin Rasulillahi ka ba wa gawuna amin rabbi muna tawassali da sunayen nan naka su duka rabbi roƙon kafa muke da Qur'anin manzon mu mai maka dan ahalin gidansa rabbi ƴaƴan Fatima masu ɗaukaka rabbi ka ba wa gawuna a gwamna murtala da fitin Kano amin matasa an jihar Kano a ranar zaɓe sai ku ankara
zaben da za ya zama alkhairi shine nake kira. Cancanta muke nufi gawuna garo sai mu yunkura. Birni ƙauyukan Kano gawuna garo sa rufe Kano. Dokta Nasiru